weapon. Bomb them, kill them. The Bible says, he that kills by the sword shall die by the sword. These people have vowed that they were going to kill you. I listened to their tape. One Ardo, he said, Arnan Nanzamu Kashisu. Zamu Chiresu Agwane Kinsu Kuma Alanunsu Akasansu. To Memuke Jira. Muna Jira say, Ankashedu Kamu. Ku matasa. Kutashi. Asiye. Mutane nan da suna kansa, suna kashe mu. Mutane ne kaman ku. Tashi ku yi fada. Wani abun ta isa. Yau a ce 10, jibi a ce 30. Haba rayuwar mutum guda daya, ran mutum guda daya a America, duk duniya ta razana. A ce cewa mutane 100 a cikin gida daya an kashe mutane 10. Sai mu zo na hakan nan kawai muna kalla. Mutanen nan fa sun riga sun shiri cewa dole sai sun karba kasashen mu. To dole mu nuna musu ikon Allah. Dole mu nuna musu ikon Allah ta wurin addu'a kuma ta wurin ɗauka abu ne ya kamata mu ɗauka. Mu yi defending kanmu. Nigerians, you can't sit down and be behaving as if nothing is going on. If you don't quench the fire in your neighbor's house, that fire is going to come to your own house. Let's wake up and stop this evil. God is on our side. But remember, God will only work when we start the work. Fight to protect yourself. Life is sacred in the sight of God. And no man has the right to enter into your house to slaughter your father, slaughter your mother, slaughter your wife. And then you are having 100 youths. If it is improvised bomb, do it with kerosene. Kill the enemy. It is not a crime. God bless Nigeria. God continue to protect Nigerians. In the name of Jesus Christ. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyo da kuke gani bidiyo ne na wani ɗaya daga cikin malaman Kirista, pastor kenan, yake wa'azi a coci, inda yake umartar mabiyansa da sauran kiristocin Najeriya da su tashi su kashe musulmai, su fito kwansu da kwarkwatansu su tashi su yi fada. Kowa ya san lamura ba wanda aka rena ma hankali a duk duniya ma ba ce Najeriya ba irin musulmai. Har yanzu dai akwai karin maganan da Bahaushe ke yi a kodayaushe shine sai bango ya tsage kaɗan gare yake samu wajen shiga. To wannan kan bangon ya tsage ma ba ma tsagewa ba, sai da ya tsage ya rabe ya faɗi. Ba kaɗangaru ke bi ba, a'a tumakai da awakai ne. Dan in ka ce kaɗangare kaɗai, mai yiwuwa wajen ɗan ƙarami ne tunda kaɗangare bai da girma. A'a karkeci ne da zakuna da awakai da watatsiyan ne da kuraye, da wanda ya isa da wanda bai isa ba su ke bin wannan bangon. Saboda haka lamari da yake faruwa a ƙasar nan, muna irin wa'innan saƙonnin ne ba don ko ba sai don ƙasar nan ta zauna lafiya, sai don kuma a fahimci suwaye ke tada hankalin ƙasa, suwaye ke ƙoƙarin wargaza haɗuwan kan al'umma. A kodayaushe muna yawan maganganu kaman haka, Kirista da Musulmi a ƙasar nan zai wahala ka ce wai a waye gari babu Kirista duk bala'inka. Kuma dama ba manufanmu bane mu waye gari a ce babu Kirista. Manufanmu shine wanda zai shirye wanda kuma ba zai shiryu ba, wannan ya rage nashi. Sannan duk bala'in Kirista kai ko yana so ko baya so ba yadda za a ce zai batar da musulunci a doron ƙasa.
kaga ko abin da ba zai yiwu ba kake kokarin ka tabbatar da yiwuwansa, ashe abu ne wanda kake nema ka kama kanka matsala da kuma al'ummarka. Muna so ko ba mu so, dole za mu zauna da kiristoci a ƙasar nan. Kiristoci suna so ko ba su so, dole za su zauna da musulmi a ƙasar nan. Kenan idan ya zama cewa dole za mu zauna da juna, me ya kamata mu yi? Larabawa suna faɗin abu, wani karin magana cewa iza ja'a ma la budda bihi fa marhaban bihi. Duk abin da ya zo, iza kunta fil amri fa kun fihi. Duk abin da ya zo ya zama dole sai an yi shi, to fa dole kawai a miƙa wuya a amshe shi hannu biyu. Sannan lamari na abin da ya shafi ƙasa fa dole sai muna faɗi ma juna gaskiya. Wasu suna cewa a cikin karin magana, lan tastaqima umuruna hatta naqula, ko yace wai ta'atta an naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asa'ata, ko lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asa'ata. Lamarin mu ba za su daidaita ba har sai mun gaya ma wanda ya kyauta mu ce ka kyauta, wanda ya daidai mu ce yayi daidai, wanda ya kuskure mu ce yayi kuskure. Lamari na abin da ke faruwa a ƙasar nan, kowa fa yana kallo, yana sane cewa musulmai suke da kaso mafi tsoka a ƙasar nan, tun daga kan abin da ya shafi dukiya da yawan al'umma da sauran abubuwa dai. Musulmai suke da kashi mafi yawa a ƙasar nan, ba kaso mai yawa. Amma babu wanda ake ma rashin adalci da ganin arhansu irin musulmi. Ba wa'inda ake ganin da cinta wajen taɓa mutuncinsu ya fi sauƙi ka kashe mutum a cikinsu, ba abin da zai faru kamar musulmi. Amma wai su idan an zo an kashe mutum ɗaya a cikinsu ma, wanda ya kisan ma bai da alaƙa da musulunci, sai sun alaƙanta shi da musulunci. Yanzu dai kun ga dai wannan jawabin da wannan mutumin ke yi, na ga bidiyon na ana ta yayata, ana ce bari in yi tsokaci a kansa, saboda amana ce dama gare mu kare wannan addinin. Amana ce dama gare mu kawo zaman lafiya ma Najeriya, kuma gwamnati ta san me ke tafiya a coci-coci. Wallahi irin wa'innan kiraye-kirayen da ake ta yi, dan dai wasu abubuwan mun fi yawancin ta'ammuli da yaren Hausa ne da Turanci, su kuma suka fi ta'ammuli a coci-cocin su. Wallahi mafi yawan abin da suke faɗi, inda za a rika zuwa kana mayar da hankali, su sun fiye mayar da hankali kan wa'azuzuma, amma mu ba mu mayar da hankali kan abin da suke faɗi. Wannan in ba dan ma wasu sun yi ta dikikin abin ba, ta bibiyan abin, ta jassusun shi, da ba a san ma an faɗa ba. Amma wannan maganar ya yi ta gashi, umarni yake bayarwa a kashe mutane, kuma ina tsammanin wannan mutumin a jihar Plateau yake. To har yanzu dai muna ƙara tambaya, ba mu san me muka ma kiristocin Najeriya suka mai da mu makiyansu ba. A tarihin duniya ne su gaya mana me muka musu, a tarihin kafuwar Najeriya ma me muka musu na cin mutunci wanda ba za su manta da shi ba, har suke nema su ga sun wato ainihin gabayanmu. To wannan lamari da jama'a yake faruwa, wallahi ina gaya muku wannan magana, gwamnati ta san da wannan abin kuma ta bibiyi wannan mutumin. Yau da a ce wani malami ne ya fito ya zo ya irin wannan wa'azin, na rantse da Allah za a sha mamaki irin abin da zai fara a ƙasar nan. A'a, amma su suna da uwa a gindin murhu, amma mu ba mu da uwa a gindin murhu. Yanzu duk wanda ya duba lamari na abin da ya shafi a Sheikh Malam Bello, magana me akan corona ko ya magana da sauran lamura, aka je aka kama mutumin nan aka kulle. Prison nawa ya shiga mutumin nan. Amma yau ga waɗanda suke cewa a je a kashe, yau da wani ne ya ce a je a kashe, za a danganta shi da cewa dan Boko Haram ne, kuma in ya tafi kenan. Abin da za a mishi kenan. Amma wannan gasa suna abubuwa lafiya lau, suna zaune lafiya, saboda wai suke da uwa a gindin murhu. Ba mu san wace irin uwa ce suke da shi a gindin murhun ba. Don haka lamari ne da ya kamata dukkan musulmai su mai da hankali kan wannan lamari. Ba za mu bar irin waɗannan abubuwan da suke nema su wurgaza Najeriya mu ci gaba da barin su ba. Kuma wallahi kan wannan saƙon muna kira zuwa ga gwamnati ta bibiyi lamuran wannan batumin, kuma ta ɗauko shi a tura musu DSS ta mishi tambayoyi kan waɗannan maganganun da ya, kuma wallahi ba zai iya kare su ba. Kenan ma in abin da ya faɗa kenan, muna zarginsa da tunzura al'umma zuwa kashe waɗanda ba su bujo su gani ba. Kowa ya sani shi kan shi da yake wannan haukan, Bible ne yake da'awar karanta, amma cikin Bible ɗin babu inda ya faɗa yake ce a ji a yi wannan ta'addancin, babu shi. Amma a ƙasar nan za ka samu ko me ya faru sai an alaƙanta shi da musulunci, an ce musulmai suka yi. Boko Haram ɗin nan an sani
haɗayya ce, gamayya ce tsakanin kiristoci da musulmai da wasu ma wanda ba 'yan ƙasan ba suke da'awar jihadi. Akwai wanda ma kiristoci ne an sha kama suna cikin wannan tafiyar ta Boko Haram. Amma har gobe mutane ba su yarda cewa wannan Boko Haram ɗin ma ba ma addini ba ne. Ba su yarda cewa wa'annan Boko Haram ɗin ba su da halaƙa da addini ba. Amma har gobe duk da abin da ke faruwa na tonan asiri da kuma abubuwa da yake nuna alamar tambaya ta alaƙar wasu daga cikin ƙungiyar kan da wannan ƙungiyar ta Boko Haram, duka hayyau mutanen nan saboda mu ba mu da media, ba mu da baki, ko mai ya faru za mu shashancin da shi, ci da sha, mu cika cikinmu da abinci, mu auri mata, shine damuwan mu gina gidaje. Amma su ba su ne damuwansu ba. Saboda haka jama'a, wannan lamari da ya faru mu ji tsoron Allah mu tsaya. Su mutanen nan su sani, kiristocin arewa ina magana, idan har kuna ɗaukan a faɗa a wajenku, kuna ɗaukanta a matsayin al'ada ce kuma abin sha'awa, to wallahi mu musulmi muna ɗaukan faɗa a wajen addini ne. Ya za a yi mutumin da bai da tabbas game da lahiransa ya zo yana tsayawa tsayin daka yana gaya ma jama'a cewa a zo a yi aikin Allah ne ma a kashe mutane? Mu da muke da tabbas a lahiranmu a zalunci mu mai shiru, muke da tabbas in mun mutu aljanna za mu je saboda muke kan addinin gaskiya. Wanda bai da tabbas ya tsaya tsayin daka ya ce wai zai kare al'ummarsa, mu kuma mu tsaya muna shashanci, muke da tabbas cewa in mun mutu akan addinin Allah, wajen kare addinin Allah, mun yi shahada. To saboda haka jama'a, in za mu yi hankaltu mu hankaltu, duk wanda kuma yake ganin magana ta a matsayin tashin hankali, kafin ya tuhume ni ya tuhuma wannan mutumin, shine magana da muke yi. Saboda haka jama'a, wannan sako ne zuwa ga gwamnati, kuma duk wanda yake da hanya da zai isar da wannan sakon a isar da ita, saboda kasancewar mu muna neman zaman lafiya ne. Kamar yadda na faɗa, har yanzu muna zaune lafiya da kiristoci a gurare da yawa, amma wasu 'yan iska daga cikin 'yan iska wanda ba addini ne a gabansu ba, kuɗi suke nema da wannan harkar, shine za su rika jefa mutane gaba da ƙiyayya, a ringa hargitsa al'umma ana wannan. Babu wani malami cikin malamanmu da yake tashi a mambari ya ce a je a kashe kiristoci, babu shi. Kuma duk inda za ka je ka duba Kur'ani, ba inda Kur'ani ya ce mu je mu kashe, sai dai in an kashe mu Allah ya ce a Kur'ani ya ce mu tashi muna murama. Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba, faqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, ku yaƙe su kamar yadda suke yakan ku. Kai kenan su suka fara. Duk wanda ya duba mashru'iyatul jihad na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da annabi ya fara jihadi, kafa a fara jihadin, a kafa jihadin, ai sai da kafirai suka ce ba zai addini ba, su suka fara yakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je duba lokacin da annabi ya fara daukan makami, su ne suka ce ba zai addini ba, su ne suka zalunce su, su ne suka zalunce su. Amma har yi gobe kuma mu ake zalunta, kuma mu yake cewa mai hakuri. To in za mu yi hankali mai hankali, in ba za mu yi ba kuma wannan ya rage. Kuma kowa ya sayar da zai yi ya kare kansa da hanyar da ya dace. Wannan shine, dan mutanen nan shirye suke su ga bayan mu. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Assalamu alaikum.